shugabanin zakin duniya abubakar kashe gwangwanin maza shugabanin zakin duniya abubakar kashe gwangwanin maza oi boye warji ya na kangara irin hali na sai ga da dauri mu ja da bilani domin radiya irin halin mori ko ɗajen garai shugabanin ɗakin duniya abubakar kashe gwangwanin maza fitila mai korewa duhu sabulu mai wanke dauda abubakar allurin duniya farin ciki ya karu ga mulai ya kyautata musulmi hamdala shugabanin ɗakin duniya abubakar kashe gwangwanin oi dan masaratan butu kasai yaman sun sani ya kai ya sarkin musulmi shehu da dallona kwai suka ta yarin da gaji ana so aljanna gabanin lafin duniya abubakar kashe gwangwanin oi ba azan kan sai wata ka fada faran mutunci sarki ya bi an saran wanda kan shiga aiyo wannan jama'ar ya ba ya ganin wani shugabanin lalin duniya abubakar kashe gwangwanin maza na adawa tare da tsegumi mahasada sun kwanta bakin ciki sun sake ya girma abin da Allah ya yi ku hankuli ku daina mulki ku bi gaskiya shugabanin layin duniya abubakar kashe gwangwanin oi san ka tara ma sai kai hankali kun san ba ƙauye ba tsinka gare ma babu lissafi wota gare har ta sa ai mai girman damo can dai shugabanin lalin duniya abubakar kashe gwangwanin maza birnin kano daura da haɗejiya abin kuna ba wata don zama kawacinawa har da zage zai duna abin kuna ba wata don zama yarabawa har da nufawa duna abin kuna ba wata don zama wanda ka tagun hada kumalci kusa abin kula ba wata dandama shehun barno da bai a ya isa an gwada mata ainihin gaskiya duniya har ba za mu takuta sarkin musulmi shi aka son gani ko wangashe hakikan ya gira gabara sosai ya tira duk za so ku shiga aljanna ga ta gabanin gashin duniya abubakar kashe gwangwanin mata shugabanin zakin duniya abubakar kashe gwangwanin maza ashe gabanin gashin duniya abubakar